alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi maka addu'a alkhairi, ina yi maka fatan alkhairi, ina nema maka fatan ubangiji Allah ya maka jagora. Allah shiga cikin lamarinka, Allah ya kula da lamarinka, Allah ya riko da hannayenka. Ubangiji ya kara maka kauna ta shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka arziki ingantacce, Allah ya dawamar da sutura madawamiya a tare da kai. Allah ya kula da gabanka, Allah ya kula da bayanka. Allah ya maka arzikin da ya kasance zaka taimaki kanka, ka taimaki yan uwa, ka taimaki addinin musulunci. Magabatan ka ne masu addu'a, ubangiji Allah jaddada musu rahama, Allah ya shayar da su alkausara, Allah ya sada su da annabi Muhammadu, Allah saka su a cikin ceton annabi Muhammadu, Allah ya su gurbin zama a fadar shugaba annabi Muhammadu. Ina maka addu'ar ƴaƴanka, Allah ya shirya maka su shirin addini, Allah ya sa musulunci amfane su, Allah ya sa ka amfane su. Ina maka addu'a da amana zama cikin hankali a tare da kai, Allah ya nisanta ka da shi. Ina maka fatan da amana zama matsala a rayuwarka, kada Allah ya kawo maka shi. Ina maka fatan da abin da zaka yi kai da na sani, kada Allah ya baka ikon yin sa. Ina maka addu'ar ubangiji Allah ya tsare ka da dariyar makiya dan kaunarka da shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka jagora, Allah ya tsare ka da tsarewarsa, Allah ya taimake ka da taimakonsa, Allah ya kula da kai da kulawarsa, Allah ya maka dafa'i da dafa'insa, Allah ya maka arziki da arzikinsa. Ubangiji yi maka gata da gatansa dan alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ne maka